Wace ƙasa ce mafi girma a duniya? Rasha. Wace ƙasa ce ta fi ko ina yawan mutane? India. Yaya sunan babban birnin ƙasar Tunisia? Istanbul. Tunisia. Tunisia Tunis. Sunan babban birnin su Tunis. Yaya sunan babban birnin ƙasar Rasha? Rasha. Moscow. Wani kogi ne ya fi kowane kogi tsayi a duniya? Nil. Aha. Wani harshe ne ya fi yawan mutane da ake magana da shi? Turanci? Wace ƙasa ce mafi yawan mutane a duniya? India. Wace nahiya ce ta fi ƙarancin mutane a duniya? Australia. Wace nahiya ce ta fi kowace nahiya girma a duniya? Asiya. Menene babban addinin da ake wani addini aka fi bi a duniya? Kiristoci masu yau. Abin da yake zagaye duniya yana ba mu haske da rana. Rana. Me yake zagaye duniya da daddare yana ba mu haske? Wata. Wane yare aka yi amfani da shi a Alƙur'ani? Larabci. Yaya sunan imami na shida? Imam Sadiq. Yaya sunan imami na takwas da yake ƙasar Iran? Imam Rida. Yaya sunan imami na uku da yake ƙasar Iraki? Imam Hussein. A ina aka binne Imam Sadiq alaihi salam? Makabartar Baqi. A ina take? Madina. A ina aka binne sai da Zahra alaihi salam? Ba sai da aka binne ta ba. Ba sai da aka binne ta ba. A wani garin? A Madina. A Madina ba mu san da aka binne. A ina aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam? A Madina.